La femme a un droit à une récompense. A matsayinmu na uwaye, a matsayinmu na magabata, a matsayinmu na wakilai, muna zuci da wannan tabarbarewa karatu na biya mata da musamman ma shi ne ke tada hankali kamar yadda nace game da rauninta, game da haɗarinta. Yau ya kuma dama ba sa gidin begen mata da yara yan kankana na kukan da su girma. Yau gwamnati ta kira gare ku wayan diya, yau gwamnati ta kira gare ku wannan diya. A sama ta su yi lakwal su dau ilimi yayi, gandan sun girma za su sami mazaunin kwarai. Gaskiya yana da mahimmanci sosai saboda in mutum yana yin da shi ne kawai ake yi, saboda rashin ikwal yana sa abubuwa da yawa ga iya mace bayan da amfani sai ka gani ma mahiyanci ta yawan banza suna aiwadiya so bar su kan titi a banza. Dan yaro bai da hankali bai da azanci, sauransu suna bara gare aikin karhi. Yau sun bi ta duniyar ga ta lalata su. Mata bune adon gida bune haske, gida in mamace ya zama aikin banza. Karatu ɗaya mace yana da mahimmanci zuwa gaba don saboda in sun yi aure irin tarbiyyar da za su ba.